An Hilla ta faso Dubai. Kice? Yanzu zan mamatsa ya auta ne in mata wankan ta mamatsa cikin nan da kyau so da ta fito sisi ta fara sake fita kuma sisi kowa ma ya gani wanda yake son gani ma zai gani wanda ba ya so ma zai gani ta dai tana nan haka ne in Allah ya so ya yarda Allah ubangiji ya taimake mu Amin. Gani na? Zo fara maza ruwan zafi. Omogoti. Ready